Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barka da yau. An sake anso fasinjojin jirgin ƙasan nan da aka kama guda biyar. Daga cikinsu dai Ubangiji Allah ya tseratar da abinsa. A yau ne aka ƙara karɓo mutum guda biyar daga cikinsu. Bari mu sada ku da wani bidiyo nasu ku ji abin da suke faɗa, abin da ya faru da su da kuma irin rayuwar da suka yi a zaman su na can. Yanzu za mu sada ku da wannan bidiyon domin ku gane wa idonku, domin Hausawa sukan ce gani ya kori ji. Amma mai saurare, kafin mu haɗa ka da wannan bidiyo, in farkon shigowa ne ta wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin wannan hanya ita ce za ta sa ka ringa ganin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Yanzu zan sada ku da wannan bidiyon domin ku gane wa idonku. Alhamdulillah, na kasance ɗaya daga cikin fasinjojin jirgi na ƙasa wanda za mu zo daga Abuja za mu zo Kaduna, sai kuma Isla'i ya faru da mu. Muna hannun su dai alhamdulillah har zuwa kwana 85. So ranar irin ta yau Talata ina zaune na gama sallar duha, sai ina jin shirki ina karanta suna Allah sai nake ƙara. Muka ce wannan garin bindiga ne, sai na ce ina lillahi, ina jin ma kaman ya same, sai na duba sai na ga jini ne yake shigowa gajeren wandona. Ina ɗagawa sai yan uwana wanda muke tare da su a cikin ɗaki sai suke cewa an harbe ni, sai na duba ya da gani, sai dokta muna tare da su ce kwanta, da na kwanta sai aka duba sai aka gani, sai na ce cire yana, sai ingileti na jini yana tuba, sai aka samu sai aka rufe wurin da harbin ya shafe da a ciki na dan saman cibiya na ne. To a takaice da aka kira dukkan shi ya zo, sai aka dan samu ya zo da hannu da bakin shi ya dan sa yatsan shi a cikin ciki na, yana dan taba hanji na, yana duba bullet din dan ba a ga inda bullet din yake ba a takaice. So daga baya kuma ya ƙara sa almakashi ya ƙara dubawa, yana tabawa, ina ƙara ina zai na da sauransu da daga ƙarshe sai aka samu sai aka yi kokari aka yi sai aka sa bandi. Shi bullet din ya shiga cikin jikinka ne ko kuma ya wuce ne? Har yau dai ba sani ba a ga bullet din ba, kuma ba a gan shi a jikina ba, amma dai yanzu muna fatan za mu je a express a duba, amma har yanzu ba a gan shi ba, kuma alhamdulillah ya. To wani irin hali kuka shiga cikin wannan watanni? To gaskiya ne daga lokacin daga muka ji kara a cikin jirgi, muka ji karan bom, daga lokacin a rufe miki yadda rana ma ta faɗi, takalma na suka zube haka da yake tafiya da yi har zuwa kullum ana kwana da mu da bindiga, su ba kwanciyar hankali ba ni suna. To wani kira za ka yi a shugabancin tarayya akan bayan Allah da kuka bari a can? To hakika gaskiya akwai tsohuwa da muka bar ta kai cikin shekara 90 da wani abu, sauran kuma yara ƙanana su ne musamman wanda suka ci a ba su da amma ko mutum zai ba ma san mai ƙara kwana. Da haka abin da gwamnati tarayya za ta yi na kokari Allah ya ba ta iko da kuma sauran yan uwan da suke taimaka mana duk su yi kokari wannan mutane su biyo bayan gobe Laraba na Allah ke. To masha Allah. The situation is really dire. Okay, can you say about your experience in that place? My experience is really terrible. I mean, you can see I just finished shedding the tears of joy that I've been. I mean, I am going back to my country to reunite with my family. Whether it's true. Now, quite frankly, it's not the experience I've been through the last 4 months is not something I would like even my enemies to go through. Because, I mean, there was barely food. I mean, people to eat. We were hungry for the last 3.5 months. I mean, we were quite surprised in the last 2 weeks. We actually, we started bringing food stuff that we came and we were actually okay in the last 2 weeks. But then for the first 3.5 months, we were actually very, very, very hungry. And when I say very hungry, this is an understatement. I mean, there were days that we go and we just eat one. We ate one thing, on certain days. And you just imagine there are children that are barely 1 year. I mean, the child that is barely 1 year and 90 years is feeding once a day. Just do the math.
I mean, when you talk about medication, I literally was the medical doctor on camp. I was treating the captives as well as the bandits, or I would say Boko Haram members. There wasn't medication. To be very frank with you, we had on the radio somebody was claiming that they would bring medication whenever it was needed. There wasn't any medication on camp. I mean, we could go there. There was a day that a particular lady who had malaria. So malaria, you could treat malaria with 1,000 naira. But this lady literally was going into coma because there wasn't medication for her. I mean, there wasn't medication for her malaria. So the situation is really, really terrible. Any molestation, beating? Well, I personally did not experience any molestation, but then some women on camp would claim that there were attempts at molestation. But I personally did not experience it. And this happened in the first 1 to 2 weeks after we were held captive. Your final advice to the federal government regarding the condition of the remaining captives? Well, I would like to call on the government to do whatever is necessary to rescue these people, because these people are in a very terrible situation, very terrible. They're very hungry, there is no medication. I mean, when we left these to kwanan mu 127 yau Allah ya kawo ƙarshen zaman mu. Muna kira ga gwamnatin tarayya da masu hannu da shi su taimaka ma sauran uwanmu da suka rage. Dan Allah dan Annabi a samu a ceto rayuwarsu saboda suna cikin wani hali. Mun gode. Is that I keep on saying that there is nothing dialogue and negotiation will not achieve. In a situation where military force will not work, dialogue will certainly work. This thing happened over 4 months ago, and most of these victims, are in terrible condition, as you can see in these pictures. As for me, I have said it before. I have formally. Masha Allah, duka anan mu kawo ƙarshen wannan shi. Da na subscribe da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa.